sama nan take sun bi umarni. Ka duba ka ga yadda giya ta zama al'ada a gurin balarabe. In bai sha da safe ba zai sha da rana, in bai sha da rana ba zai sha da daddare, ko ma ya sha a duka waɗannan lokuta, wanda har Allah ya ce da su la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Cikin matakan da aka yi na hana su, aka fara hana su shan ta lokacin sallah. To yadda giya ta zama musu kamar ruwan sha. Amma al-Imam Bukhari da Muslim sun rawaito mana hadisi daga Anas yake cewa wata rana a gidan Abu Talha ya tara abokansa, bakinsa. Anas din shine mai raba musu giya, yana raba musu giya suna sha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mai shela, aje ayi shela, innal khamra qad hurrimat, an haramta giya, an haramta giya. Mai shela ne kabi sako cikin garin Madina yana ta shela, yana faɗa mutane sahabbai cewa an haramta giya. Nan take Abu Talha yace fita, yace wa Anas fita ka kware da wannan giyar. Yace sai na fita na kware da ita, ina duban sako da lungu na garin Madina, sai naga kawai giya ce take kwarara. Kowa ya fito da giyar sai ya zama a cikin dan kankanin lokaci. Ka duba yadda yanzu hukumomi suke ta kashe kuɗi akan su dakatar da shan kayan maye, abu ya gagara. Saboda me? Saboda ba tarbiya ce ta imani ake bayarwa ba, so ake abi dabaru na dan adam. Shi kuwa Allah subhanahu wataala ba da haka aka dakatar da shan giya da ta zama musu ɗabi'a ba. Da imanin su Allah subhanahu wataala yake kiran su, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum turhamun. Lokacin da ayat ta sauka la'allakum tuflihun, lokacin da ayat ta sauka a ƙarshe Allah subhanahu wataala yake cewa innama yuridu ash-shaytanu إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ هو كن دينا على وقت انتهينا يا رب.